a cikin nationalitan shi 73. Yau wato haka ne shine wannan tabbataccen kasar labari duka ko wanga wata abun ga da za a bada duka yanda mutum ya bada ta ita ce sahihiya tunda shi ma kan faɗi haka nan in Allah ya so. Malam yana da iyali kamar kaga. To yana da mace 4 kamar yadda aka sani kuma yana da yara maza da mata sun kai kamar 43. Kuma da jikokin yana ga sa kai kamar dai su ma sa kai ko 45 ko da 6 haka Allahu alam wajen jikokin amma din haka ne insha Allah. Malam ya gaya mun cewa kusan shekara 40 ya nan cikin garin da magaran amma sana'a shi ita ce jihadi wato faɗakar da musulmi kan yadda za a gudanar da musulunci haka ne. To lalle haka ne Malam Usaini kun ga tun lalle mun dade da ku kuma kan ku rediyo amfani an yi shekara 20 tare wajen sa wa'azuzzuka da zawa tambayoyi na fannin addinin musulunci kuma banda haka jaha da ta abin ga gidan radiyon gwamnati sai suka ce dole a samu awa guda a ba malam sai aka ce toron juma'a da maraice dace kare 4 zuwa 5 in ban mance ba a sannan ana yi za rediyo jaha rediyo na masu zaman kansu duka suka kahu haka ne kuma ko da yaushe yana shiri kuma yana so a zo a tambaye shi akan addini ko a ce ga hilin shi na wa'azi ko ya je ko ya bada kasat a je a sanya. To Allah ji karan musulmi to ko su almajiran da suke tare da shi waɗanda daga yoyo ko daga bisani ne suka saba da imam kuma ya suka ji da wannan rasuwa ta imam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abinda ba zan manta ba a shekara ta 1994 mun ji wa'azin Malam Ahmadu tun muna saurare kamar kowa muna tsaye Allah ya kai mu wannan lokaci bana muna 2023 za mu shiga 2024 kenan shekara ta 30 ce muna tare da Malam Ahmadu tun muna tsaye kamar kowa Allah ya kai mu inda mu ma Allah ya arzuta mu dan abin da zamu wadi wannan ba karamar rashi bane muka yi. Kuna daya daga cikin masu karantawa Malam Ahmadu kissoshi. Kwarai ko haka ne kuma littafin da zan fara zuwa wajen malam da shi karatu shi ya bani shi ba zan manta wannan har abada ba. Malam Ahmadu alhamdulillah ya yada sunna a da magaram a Niger kai a kasashen Hausa ma gaba daya dan ba zan manta ba na ma wata mace kasatu guda 32 ina ga kuka mana su ma wannan horon shi aka aika su. Banda wanda suke ce mun daga Kotonu daga Amurka in suna jin Malam Ahmadu ji suke kamar suna da magaram to wannan rishi na kasashen Hausa ne ma gabaki daya da kasashen musulmi gabaki daya. Malamin Nanzir kenan ɗaya daga cikin malaman da ke jama Imam Malam Ahmadu kissa sai mai fatan Allah ji ƙarar musulmi kuma insha Allahu yace na ji ma'aiki mai tsira da amincin Allah na cewa yace wasu mutane za su fito daga al'ummata yace suna karatun Qur'ani yace karatun ku ga karatun sa ba komai bane sun yi ku iya karatu yace sallar ku ga sallar sa ba sallah bace sun yi ku iya sallah da ruku'u da dadewa a tsaya yace azumin ku da nasu azumin ku ba komai bane nasu ne mai kyau yace karatun Qur'ani suke suna kilgawa wai lada su za su samu nasu ne Allah ya ce Qur'ani akan su bala'i ne ya ce sallar su ba ta wuce wuyansu ba ya ce huta suke daga musulunci yamruku sama minar ramiya yadda kibiya ke huta an yi halbi kaga ta komo to ka gani in ka harba kibiya ta tahi kenan to sun bata kawai kowa ya san inda zai bi ya tsira karka ce sai ka shirya da wanda ya bace ita kanka kawai yanzu lokacin layarurru kuma ralla izahata da ya kusa yawwa wanda ya bata bayya cutar ku in kun bi gaskiya kawai ku bi abin da Allah ya ce wani kaza wani ya ce kaza su wani sun ce kaza ina wato abin da ake nihi da ahlus sunna wal jama'a rikon sunna da riko da ittifaqil ulama'i abin da malamai suka yarda gaskiya ne to shikenan kowa ya yarda shine kawai ai aiki da shi kar wani ya hudo ra'ayi na daban ya ware ya kama hanyar shi ta daban an gane ko yanzu kun ga duk duniya duk malaman da suke duniya a yanzu dai suna magana da wannan abun kuma an yarda ba haram bane kamar yadda yanzu duk duniya da jirgi ake tahiya makka annabi ku a raƙumi ya tahi kuma an yi ittifaki an yarda makka a jirgi ta yi an gane ko to shine ake nihi jama'a in malamai suka yi ittifaki bisa abu ya halitta ya dace mutum ya yarda to shine riko da sunna ko mun rikonka da sunna an kare na mutane gaba ɗaya kace kai kaɗai ne na kwarai to ba su sunna ba kake kuma hallaka za kai yawa to a kula da yawa me kace